Wannan gidauniya dai a wannan wata mai alfarma ta tallafa wa al'ummomin musulmai da kuma na kristoci a sassa daban-daban na babban birnin tarayya Abuja domin sanya su a farin ciki a daidai wannan lokaci. Makafi da gidauniyar ta tallafawa sun miƙa godiyarsu ga wannan gidauniya tare da ma'aikatar harkokin mata da kuma uwar gidan shugaban ƙasa Hajiya Aisha Muhammadu Buhari. Mutumin da ya tuna da kai ya zo aka nemo ka. Alhamdulillah, daga jinan mun ji daɗi ƙwarai babban abin da muke fata Allah Ubangiji ya sa Allah albarkaci rayuwarta da zuriyarta. Ya ce Allah shi mata albarka kuma dai rayuwar mu yayi mana daɗi. Allah kuma ya sa a gama lafiya. Dukkan wannan shari Allah ya tsare mana. Wannan kyauta da aka mana Ubangiji Allah ya biya masa bukata. Kamar dai yadda na ambata a baya, gidauniyar Fatmobi tare da haɗin gwiwar ma'aikatar harkokin mata da kuma uwar gidan shugaban ƙasa sun tallafa wa marasa ƙarfi daga sassa daban-daban na nan Abuja. Wannan wata baiwar Allah ce mai yara guda 5 wadda mijinta ya mutu ya bar mata su. Ta ce ta fito ne kawai bata san inda za ta dosa ba, musamman wajen neman abincin da za su ci. Sai kawai Allah ya haɗa ta da wannan gidauniya ta kuma tallafa mata da kayayyakin da za su ci abinci na kusan mako guda. As I was passing by, I saw people gathered. Because I'm in need of what to give to my children. I happened to queue, whereby they were sending me out. But because I'm in need, I have to stay back. Before the woman minister now said they should give me, that they will give to me. And I thank God that both the things they brought, they gave to me. To shi ma wani fasto da ke nan babban birnin tarayya Abuja ya zo karɓan wannan tallafi a madadin sauran mabiyansa, ya gode wa gidauniyar Fatmobi da kuma uwar gidan shugaban ƙasa Aisha Muhammadu Buhari tare da ma'aikatar harkokin mata a daidai wannan lokaci. Hajiya Fatima very graciously for the privilege of having this little token to share it with the poor people in the church. This is the kind of heart we are looking for from Nigerians as people, because when the spirit of sharing is now amongst us, and then we have a problem in our nation. That is what has brought us to where we are today. The First Lady of our country has behind what we are receiving here, and also the Minister of Women Affairs, Mrs. PAULINTALIN. I want to especially appreciate them. To ita ma shugabar wannan gidauniya mai suna Ambassador Dr. Fatima Muhammad Gwani ta ce wani abu a wajen rabon wannan tallafi. To ba shakka ita mamanmu ta ji kukana, ko da ma ban je gurinta ba, amma ta ji, ta kira Minister na Women Affairs, ba shakka ita kuma ta bata sako ta bamu. Ba ma ni kadai ba, da dama an karba gidauniya ta tana cikin wanda suka ci gajiyan a kawo wa mutane bayan Allah sadaka. To ba shakka ya kamata ya zo gare su nan, kuma su ne wanda suka cancanta. Gwamnoninmu su dubi girman Allah, su dubi girman Allah, da Kiristoci da Musulmai suna cikin wahala. An rufe su, an ce za a kawo abinci, yanzu kuma an kawo wannan abinci kar ya karkata ga wadansu 'yan siyasa manya ko wani abu. Don Allah a tsaya a raba ma al'umma, don waɗanda ba su yi ba su za su sake yi shekara 2023. Saboda haka a tallafa wa wannan talakawa don su ne masu zaben. Tun kafin wannan wata ne dai gidauniyar ke tallafawa marasa galihu da ke neman taimako, musamman a daidai wannan lokaci, kuma ɗaruruwan mutane ne dai suka amfana da tallafin gidauniyar ta hannun uwar gidan shugaban ƙasa Aisha Muhammadu Buhari da kuma ma'aikatar harkokin mata. Ƙarshen rahoton kenan. Umar Abubakar Malali, labarun Liberty.